Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sako zuwa ga Adamu Zango. To Adamu, na ga ka fusata a sa yara wannan ya faɗi suna na wannan ya ce wannan. To duk ba haka bane, ni da kai ko babu masana'anta musulmai ne, dan uwa ne, abokai ɗaya. Wannan magana ba na faɗi ta bane dan ka koma APC ka ba ko daga PDP kai da kankin ka da APC. Wallahi zan faɗa saboda abin namu ne kawai, dai na ga kamar, amma dai duk da haka tunda nayi hakan baka ji daɗi ba, to ba batun sawa a zage ni bane ko ai magana. Da Allah ka yi haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Su kuma yaran da ka sa a yi min haka, wallahi zan nemi kowa ɗaya bayan ɗaya zan ba shi har inda su. Da Allah a yi haƙuri. Saboda ka san shi mutum, kun saba irin wannan normally social media, zuciya ka san kowa da irin tasa. Ni na san daidaita, shi sa nake controlling tun yanzu, kuma amfanin girma kenan in an baka haƙuri ka haƙura. Ka dubi Allah, ka dubi abu annabi, na baka haƙuri da Allah ka yi haƙuri. Ban san ba za ka ji nasiha ba ko ba za ku ji ba, ban san ba za ta yi mana daɗi ba, mu ba za mu ji ba, amma idan gaskiya na gaya mana gaba za mu gani, in kuma ba gaskiya na gaya mana ba komai, mu ci gaba da yanda kowa ya ɗau rayuwarsa haka ya ɗauka. Amma mu ba abinda muka ce wa iyayenmu za mu zo yi a masana'antar nan. A yi haƙuri tun kan a kai ga ɓacin rai. Su waɗancan kuma za a neme su insha Allah, za su ga sako, za mu yi.